IBBL Dan Buzaye KGW Lale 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 maraba, lale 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 maraba, lale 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 maraba. Zo mu je mauludin manzo na Mahamudu, Damina Muhammadu da sahabi Masa'udu. Ku zo mu je maulidin manzo na Muhammadu. Ku fito mu je best, don't step back, you go best, take best, no the last. You are welcome to Robert, akan ka zan dinga respect because you are best. Lale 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 maraba, Iliya Bobo Dan Buzaye. Lale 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 maraba, kan giwa gida haba. Lale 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 maraba, mun riga da mun fito, tafi Kano Sokoto kan giwa gida mun fito. Ko ina da san Rasulu daha ana ambato, wayan suna salati, wayan suna ta ambato. Ku fito, ku fito, ku fito, ku fito. Lale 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 marhaba, na riga da na iya, IBB ne kun jiya, kan yi wa garin jan wuya, ko waja da mu ya san ba mu ba shi tarbiya. Annabu ga mu muna yabon ka muna magiya, shugaba Habibi maulidin ka mun bi, sannu mai sahabi Umarul Hadabi. Mun so su bi da bi sun ba da rai ga Arabi, wanda shi muke so kuma shi muke wa tambari. Shugaba Habibi, ai Shugaba Habibi, Shugaba Habibi, Shugaba Habibi. Dan Buzaye. Lale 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 marhaba.